مرحبا بك يا رمضان مرحبا بك يا رمضان وطن إبادة وطن عزمي وطن دمومي مكيت إبادة مرحبا بك يا رمضان مرحبا بك يا رمضان وطن إبادة وطن عزمي وطن دمومي مكيت إبادة مرحبا بك يا رمضان مرحبا بك يا رمضان وطن إبادة وطن عزمي وطن دمومي مكيت إبادة مرحبا بك يا رمضان مرحبا بك يا رمضان وطن إبادة وطن عزمي وطن دمومي مكيت إبادة to bismillah sarki Allah kaliki na jalla jalala wanda shine muke yi wa sallah Allah ka kare ni dukkan illa ka ce mi yau azumi mi sallah fita ibada cikin Ramadan مرحبا بك يا رمضان مرحبا بك يا رمضان وطن إبادة وطن عزمي وطن دمومي مكيت إبادة Allah ka kara dubu na salati abunsa annaba abban fati annabi ya sahibul kairati mai madina yayi wafati ya ce miyo azumi mi sallah miyo ibada cikin ramadan Shi Ramadana watan alfarma Ramadana wata mai girma ya yan uwa sai mu dage da himma mi ta ibada watan alfarma mi ta ibada wata na karima Allah ka daddare da mu Ramadan dan uwana in ka lura a watan nan za ka yi gyara da dukkan zunuban da ka tara Allah shi ne zai gyara dan uwana zo ga shawara sai ka dage cikin Ramadan shi azumi ibada da girma gun musulmai ya zama garkuwa abin nufi a samu salama cikin ikiwa a samu shakuwa a fushu salama wal musa'ada in hakan yana kau da damuwa wata da kyauta tsakanin bayi ai ta ciyar da mutane yayi ai ta salati layi layi ga shugaban mu rasul nabi Allah ka ba mu albarkacin annabi cikin watan Ramadan Matan aure yau ga dama ku ta biyayya ku ba da girma a gun mazajen ku masu girma ku nemi aljanna gafa dama ku yi ta sallah istighfari ku yi ta tuba cikin Ramadan marhaba bika ya Ramadan marhaba bika ya Ramadan watan ibada watan azumi watan da mu'mini muke ta ibada shugabanni ku dubu talakawa ku sauƙaƙa mana mu talakawa Allahu ya ba ku mulkin kowa zai tambaye ku haƙƙin kowa ya shugabanni na so ku yi duba ku taimaka wata
tausaya ba shi da shakku, albarka a cikin dukiyarku, Allah zai shiga duk lamarinku, albarkacin watan Ramadan.